To, wannan tambayar ya ce hukuncin idan namiji ya biya sadakin mace shin yana iya ya sadu da ita saduwa ta aure ko kuma bai yiwa ya aikata haka. To, babu shakka akwai rukunai na aure waɗanda sai sun cika ne sa'annan aure ya tabbatu. Kun ga akwai sadaki, akwai waliyi, akwai shaidu ko? To wanda mu a nan bisa ga namu kurfi sadaki ajiya ce ake kawowa. Mun kawo ajiyar sadakin mu domin mu rufe kofar kada wani ya shigo. Da wani ya zo ya ga yarinya yana so sai aka ce mishi ai har an biya sadakin ta sai kaga ya dafi kai ya koma ko? Amma ya an ce tana da mai son ta ai. Ya ma yi magana da iyayenta. Sai tambaya an biya sadaki a ce ya ce to to ai allura ce cikin ruwa ko? To shi ne amma iyayen ba su karfi sadakin da niyyar cewa sun halatta mamata ba. In ko har kana so ka yi ga haka, idan aka ɗauko sadaki, to sai a ce ga sadakin wanci. Kai waliyinta ka karɓa ga mushidu, aure ya tabbatu, saduwa na iya faruwa. In iyayen sun ce eh mun ji mun gani, shi kenan. Idan ko sun ce ba mu ji ba, ba mu gani ba, in kana iyawa ka ba su ajiyar sadaki, in baka iyawa aje ga hannunka har da kuka tsara. An fahimci wannan? Domin da yawa akan ba da sadaki wata matsala ta zo a maisuwa ko? Da ana nufin aure ya kullu ana mai da sadaki? An fahimci wannan? Sannan da yau shi mijin bayan ya kai sadaki zai faɗi ya mutu. ‘Yan uwa ne kila mai hali ne da tsaye za su yi su ce ba a darma aure ba don haka ba ta gado ne. An fahimci wannan? Za su yi tsaye su ce ba a darma aure ba ta gado ne. An fahimci wannan? Don haka mutanenmu a nan ga tasu fahimtar suna karɓar sadaki ne a matsayin ajiya. Don haka don Allah mutane a kiyaye da wannan domin an yi ta rubuta mai irin wannan tambayar. Wanda daga ƙarshe insha Allah ta'ala akwai dai waɗanda suka yi tambayoyi da ba za a samu karɓawa ba. Akwai wanda ya tambaya kan test tube baby. To babu shakka dunƙule dai haram ne. Mun yi alƙawarin karɓa mishi to naman ta sai yanzu. ‘Ya’ya waɗanda ake haifuwa ba cikin cikin uwa ba. Adibin mani namiji da ƙwan mace a haɗa su a wani guri a haifi. Ɗatu wannan bisa gaskiya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne. Je samu fatawar lajina ad-da'ima lil buhusi wal ifta. Zaka tabbatar da wannan. To daga ƙarshe ‘yan uwa musulmi ina roƙon gafara ga dukkanin waɗanda suke nan. Wanda na yi ma wani abu wanda yake ba mai daɗi gare shi ba, da wanda na faɗi wani aibin shi ya ji wani abu ga ran shi da sauransu ina neman gafara. Kuma dukkanin wanda yake wannan gurin idan yana ɗauke da wani haƙƙi na ko ya ji ya faɗi wani abu ya ce na ce ni ban ci alhalin ban ci ba, to duka ni dai na yafi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar.